za a tashi a tsaya zaman jira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A riwaya aka ce sai an yi shekara 40 a tsaye, Allah ya yi banza da mutane bai kula su ba tukunna. Shekara 40 fa. Yanzu ka shirya wa tsayuwan shekara 40. Wannan kafin a zo hisabi ba da lissafi. Ka shirya wannan lokacin. Kuma ka tuna kai in an zo tsayawan a wani matsayi kake tsaye. Shi kuma yana da alaƙa da wace irin mutuwa kai. Yanzu mutane ba za su rinka tuna wannan abun ba. Ni dai ban sani ba, kullum ina yin bayanin wannan abun, wato ba na jin daɗi a raina wallahi. A dole nake faɗan wannan abun, ka san dole ko? Da yadda zan iya kaucewa, to da zan kauce, to amma ba zan iya ba. So ni ma ina faɗa wallahi ba daɗin abin nake ji ba. Wani lokacin sai in kasa ba wa kaina amsa, to wai yaya mutum zai yi? Ya mutum zai yi? Tashin kiyama kadai in aka barka da tunaninsa ya ishe ka jinya, wallahi ya ishe ka tashi hankali. Ga halinmu ya ƙi gyaruwa, ga rashin tsoron Allah sai maimaituwa yake a cikinmu. Rashin yadda da kiyama gashi nan kullum in an aikata wani abu sai ka ce wai anya mutane suna yadda akwai kiyama ko? Shekaran jiya mun je makabarta za mu binne wata dattijuwa da ta yi jinya ba ta da lafiya, ta rasu. Aka ga jama'a da yawa a makabartar an cika, mutane suna ta kuka, yawanci kowa sai ga yana kuka. Ashe wasu mata ne guda biyu aka binne su, 'yan gida ɗaya, mijinsu ɗaya, kuma lokaci ɗaya suka mutu, aka kashe su a nan tudun Yola, nan kusa da mu, da gudu yanzu za ka je tudun Yola. Da rana, wasu marasa tsoron Allah da rana suka shiga gidansu suka yi musu ta'addanci, haka kurin matan aure. Na mai gidanku baya nan, suka nema abin da za su nema, sun samu ba dai Allah alam. Ita dai uwar gidan suka samu adda sai da suka daddatsa ta gaba daya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka daddatsa ta kamar da masu riwaya suke faɗa. Ita dai anan aka sheme ta a falanta, sai jini kawai. Ita kuma ɗayar da ta ji ana ƙoƙarin kashe 'yar uwarta ta shiga banɗaki ta ɓuya. Suka yi ta buɗe, ta ƙi buɗe, sai suka samu ko tabarma ko wani abu dai da zai kama wuta, sai suka bulbula fetur a banɗakin, sai suka kunna wa tabarmar ko makamashin wuta, sai suka jefa a banɗakin, da ita da abin da ke ciki duk ya ƙone. Ita kan yadda ka san an gasa kaza da maiko da mai, haka aka tarar da ita, matar aure, kuma fa da rana a nan garin. Suka kama hanyar suka tafiyar su. Mai gidan bai sani ba ma, an ce sai da ya dawo daga kasuwa, dan uwansa ya je gidan
yana so ya shiga gidan, ya kwankwasa ya ga ba a buɗe ba, sai ya buga ɗan uwansa waya ya ce suna ne ba sa ne, ya ce suna nan mana, ba inda suka je ba su gaya mun za su je ko ina, suna nan. Ya zo shi yana da makulli ya buɗe ya shiga, yana shiga abin da bala'in da ya tarar da shi kenan. Suna nan yanzu ga sunan kwanan su 2 a cikin kabari, an kashe su. To wannan in yana nuna wani abu, yana nuna cewa wannan al'ummar da kake rayuwa da ita anya sun yadda da kiyama kuwa, sun yadda akwai hisabi, sun yadda Allah zai yi tambaya. Wannan wani irin rashin imani ne. yanzu wannan ko kafiri ne, kafiri wanda baya sallah, za ka yi masa wannan abu? Kuma ina tabbatar maka ba lalle fa wanda zai wannan abun ka ce wai wani kafiri bane, barawo ne kuma ma musulmi, insha Allah da za a kama za ga musulmi ne. Shi yasa an kaga mutum dan adam da kake ganin sa, idan zuciyarsa ta kekashe ba abin da bai yi ba. Duka a cikin wannan satin a nan tsakanin rijiyar zakin da tudun yolan, haka kurin wasu mata suna cikin adai da sahu, wasu yara suka fito kawai suka tsida mai sahun, ta ce kawo waya, kurin suka zare wuka, kawo waya da rana fa, kamar kana cikin adai da sahu kawai a daga maka wuka, mutane fa suna wucewa, kawo waya. Mata ne suka ɗauka suka zare suka bayar. Da ya juya, ɗaya daga cikinsu sai ta ce Allah ya isa, ashe ya ji. Allah ya isa, kurun sai ya ɗaga wugan nan sai ya burma mata. Jini aka kai ta asibiti, kwana 1-2 ta mutu, ya tafi. Yana can watakila ya sai da wayar 35,000, ya shanye kwaya da kudin, iya can iya rayuwarsa. To yanzu waɗannan al'ummar da suke rayuwa a haka, suke kashe kansu da kansu, sai su zargi barayin daji sun shigo suna musu ta'addanci, suna sata su. Yanzu nan ake zargi a wannan satin a Shanono, Tsanyawa, Kiru, barayi sun shigo sun sassace mutane, sun kashe na kashewa, an yi ba ta kashi, ana ta gudun Kano, rashin tsaro ya shigo, waye da sauransu. To yanzu nan a daga daji suke shigowa su yi wani abu. To waɗannan da muke kwana da su muke tashi da su fa, kurin wai rayuwa, wai mu kashe mutum akan abun duniya. Waya, wannan wayar, wannan nawa ne kudinta, wannan abu waye bai da waya yanzu a cikin kowa fa yana da irin daidai ya tasa. Wallahi mana ana cikin bala'i. Muna kira ga hukuma, musamman gwamnatin jihar Kano, ta tsaya ta sa ido sosai akan wannan abu. Ƙoƙarin da ake yi a daɗa ƙarawa, lalle a daɗa ƙarawa, bai isa ba. Kuma lalle a koya mutane wani training na musamman da za su rinka magance wannan tsiyar in aka kama masu yin wannan abu. Da kaga yanzu wanda suka yi wannan ta'addancin, wai idan aka kama su wai sai a kai su kotu, sai a kai su kurkuku. Ai da kar a ɓata lokaci ana kama su, a nemo makami kurin da a yanka wuyansu a kashe su. النفس بالنفس haka Allah ya ce. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله
ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا هكا الله يجي أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. amma an kama su ma sai a ce a kai kurkuku daga nan kai mai larurar kai ta bi kai ta cin kuɗinka an je kotu ba kuɗin zuwa kotu yau an je kaza haka za a yi ta yi shikenan shari'ar ba Allah ba annabi har ka gaji maka ce Allah ya isa kawai wata ran kawai sai dai ka gan shi yana yawo ya bunka wa matarka fetur an kyale shi. Abinda nake nufi ba a ɗaukan mataki a ƙasar nan da wuri da gaggawa idan aka kama maɓarnaci sai a kyale shi. Yanzu ɓarawo za a kama ya sace maka mashin a masallaci ko a gida Allah ya sa ka damƙe shi ka kama shi sai a ce da kai da ɓarawon da mashin ɗin ku tafi police station aje ai ta wani bincike wani cike-ciken takardu na iska na shirme kai fa babur din ba za a baka ba sai ka ci sa'a mai tsoron Allah jami'in tsaro zai ce kai dai dauki babur din ka tafi in ma za a kai kotu sai a ce wai sai an tura da babur din an je kotun an kai shi me wani bata lokaci ku hukunta shi ku tura shi kurkuku kawai tun da kun bincika yayi. To kafin ka kwaci mashin din naka kai kanka za ka gane kuranka sai ka taɗa da wani abu kafin babur ɗin ya fita. Zulm, zalunci, talaka dai bai da wani haƙƙi kawai. Lallai a ɗauki mataki akan wannan kuma mutane sai kun sa ido ku dage da addu'a ku kula ku kiyaye dokokin Ubangiji tabaraka ta'ala ku yi iya abin da ku iya yi wajen kare mutuncinku da iyalanku sannan dai mutum ya rinka lura je ka dawo. Abubuwa a ƙasar nan labarin bai da daɗi Allah ya gyara halin. Suratul Buruj قال مجاهد الأخدود شق في الأرض فتنوا عذبوا. وقال ابن عباس الودود الحبيب المجيد الكريم. إتا سورة مجاهد أي سورة البروج سورة تمكة تنا da ayoyi 22 a cikinta akwai kalmomi kamar haka al-ukhdud qutila ashabul ukhdud annari zatil waqud ana nufin tono mai zurfi al-mustatil fil ard shine al-ukhdud. za mu karanta kisar abin da ya faru insha Allah. innal ladina fatanu al-mu'minina wanda suka yi azaba wa mu'minai shine fatanu azaba. sai kalmar alwadud. Alwadud ana nufin wato masoyi daga wuddu ne shi yasa ya ce alhabibu ana son sa saboda karamcinsa. Almajidu mai girma alkarimu mai karamci haka ibn Abbas ya fassara Allah ya ji kansa da rahama. To shi ma nan malam bai kawo wani hadisi ba a ƙarƙashin surar saboda bai cika sharaɗinsa ba, amma in Allah ya sa da in sati mai zuwa ya zo za mu karanta kissar ashabul ukhdud da Allah ya ce qutila ashabul ukhdud. su waye ashabul ukhdud? hadisin ya zo a cikin sahih Muslim. shi Muslim riwaya yana da riwaya akan wannan amma Bukhari bai da riwaya. to insha Allah saboda kissa tana da tsawo in mun fara lokaci bai bari ba
sai mu tashi akan wannan. Sati mai zuwa babu karatu, ina da tafiya, sai sati na sama insha Allah ta'ala. So sati na sama insha Allah sai mu dora. Wannan mutane da suka rasu Allah ya ji kansu rahama, Allah ya gafarta musu, kuma muna ta'aziyya wa iyalansu da mutanen unguwar Tudun Yola gaba daya, muna musu ta'aziyya. Muna fatan Allah ya bi musu hakkinsu, wanda suka yi wannan abu kuma Allah ya tona asirinsu. Allah kada ya ba su kwanciyar hankali da nutsuwa. Duk wanda yake da ɗabi'ar kashe mutane, Allah ka jefa shi cikin tashin hankali da rashin kwanciyar hankali, ka jefa shi cikin rashin hutu da rashin nutsuwa, kuma ka sa masa tsoro da firgici. Allah ya tsare mu, ya tsare mana rayuwarmu da ta iyalanmu, ya raba mu da dukkan azzalimi. Kullum ka rinka addu'a Allah ya shiga tsakaninka da azzalimi, ka rinka yi ba, ka rinka yi, ka rinka addu'a, ya Allah, Allah ka sa mana katangar karfe tsakaninmu da azzalimai. In ka ci tsakaninka da azzalimi kowai da zai zalunce ka, to Allah sai ya datse shi, ba zai iya zaluntar ka ba. Kai yau, in ba a karba ba gobe za a karba. Kai jibi, in ba a karba ba gobe jibin za a karba. Ka nemi tsari daga azzalumai. Allah ka raba mu da gobara, ƙonewa, wuta ta duniya, ballantana ta lahira, asara. Allah karka jarabe mu da asara, wani abu ya zo ya faɗo mana na asara, ai tai mana jaje. Ya Allah ka raba mu da asara. Yunwa, Allah ka raba mu da ita yunwa. Kar mu wayi gari yau abinda za mu ci babu, ko abinda za mu sha babu. Allah karka jarabe mu. Talauci, matsin rayuwa, mutum ya wayi gari ba abinda zai ci, ba abinda zai sha, babu kuɗin da zai kashe. Ya Allah ka raba mu da wannan. Rashin lafiya, cututtuka, Allah karka jarrabe mu da cutar da tafi ƙarfin mu. Allah in ka ɗora mana ciwo, ka ba mu yanda za mu nemi magani a kanta kuma ka warkar da mu. Allah karka ɗora mana hauka, taɓuwar hankali da juyewar hankali. Allah karka ɗora mana wannan. Allah ka kare mu da karewarka. Ubangiji Allah ka ƙara mana alheri, kuma ka rage mana sharri, ka ƙara mana farin ciki, ka yaye mana baƙin ciki, ka ba mu kwanciyar hankali, ka raba mu da firgici, ka ba mu damuna mai albarka, ka ba mu amfani mai albarka. Allah mun roƙi araha ta abinci, Allah ka amsa mana, amma Allah babu kuɗin kashewa kuma. Ka yi haƙuri da mu ya Ubangiji, ka ba mu kuɗin da za mu siya. Ga dawa ta yi araha, ga masara ta yi araha, ga shinkafa ta yi araha, amma fa babu kuɗin da za a sai dawa da shinkafar. To shine wani malami, wani dattijo ya ji wani yana cewa Allah ya karya farashi. Wani dattijo ne, ba ma malami ba ne, yana cewa Allah ya karya farashi, Allah ya sa farashi ya karye. Ya ce a yaro, ka ƙara dai, ka ce in Allah ya karya farashi kuma ya baka abin da za ka saya. Za ka zo kayan gashi a zube a kasuwa birjik, ba kudin da za ka saya. In tattasai da tumatir ya yi arha, za a baka kyauta ne? To ka zo gashi arha amma babu kudin saya. In shinkawa ta yi arha, duk da har yanzu ba ta yi arha da mu muke so sosai ba tukuna, da saura sai ta daɗa karyewa, da masara, kuma Allah ya ba mu kuɗin da ya fi ƙarfin abin da za mu ci. Mu saya mu ci mu sha mu sakata mu wala mu taimaka wa wani. Amma in an samu arha kuma babu kuɗin kashe, kaga abu da yi bayi da saura tukuna. To Allah ai mana akuwa, Allah ka yafe mana. Allah haka dai muke, in mun samu mu faɗa, in ba mu samu ba mu daɗa faɗa. Muna daɗa neman rufin asirinka, muna daɗa neman agajinka, muna daɗa neman tallafinka. Ya Allah idan za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki ranmu muna musulmi. Allah in za ka ɗauki ranmu, ka ɗauki muna masu imani. Allah kar ka kai mu kabari face ka yafe mana dukkan zunubanmu. Allah kar ka shigar da mu ramin nan kabari sai ka yafe mana zunubanmu. Allah kar ka haɗa mu da tashin hankalin alkiyama face ka mana arzikin gidan aljanna. Duk abin da zai bakanta mana rai a duniya, Allah ka nisanta mu da shi. Duk wani alheri kuma da zai same mu, ya Ubangiji Allah ka ba mu.
ya Allah ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram, ka raba mu da cin haram. Allah ka azurta mu da halal, ka azurta mu da halal, ka azurta mu da halal. Ya Allah ka ba mu rayuwa akan halal. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.